Kafin mu ci gaba da tarihin Annabi Alyasa alaihi salam, shin kun tuna Sarki Akab da matarsa Izabil, waɗanda su ne ƙashin bayan bautar gunki Ba'al, kuma manyan maƙiyan da suka addabi Annabi Ilyas alaihi salam, suka kuma dinga ƙoƙarin kashe shi. To kafin rasuwarsa ko kuma ɗauke shi zuwa sama, an ce ya yi musu addu'ar mutuwar walaƙanci. Bari mu ji yadda mutuwarsu ta kasance. Wata rana, Sarki Akab ya shirya gagarumar runduna, ya fita domin ya yaƙi ƙasar Sham. To lokacin da za su fita filin daga, an ce sarkin bai yi shigar yaƙi ta sarauta ba, sai ya yi irin shigar sauran sojojinsa domin kada maƙiya su gane shi. Amma hukuncin Allah baya tashi. An ce lokacin ana tsaka da yaƙi, sai wani sojan Sham ya harba kibiya, kuma sai wannan kibiyar ta yi dace ta soki Sarki Akab a daidai tsakiyar rigar sulkensa ta ƙarfe. Nan take ya dinga zub da jini sosai a cikin amalankensa na yaƙi, kuma har ya mutu. To lokacin da yaƙi ya ƙare, aka kawo amalanken nasa gida don a wanke jininsa, sai karnuka suka taru suka dinga lashe jininsa sai da suka lashe shi gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan azzalumin Sarki Akab. Ɓangaren matarsa kuwa Izabil, wannan muguwar macen, ƙarshenta ya fi na mijinta muni, domin kuwa an ce bayan kashe Sarki Akab bisa umarnin Allah, sai Annabi Alyasa alaihi salam ya tura ɗaya daga cikin almajiransa domin ya je ya naɗa wani matashin kwamandan sojoji mai suna Yahu a matsayin sabon sarkin Bani Isra'ila, kuma ya ba shi umarni ya goge dukkan zuri'ar Sarki Akab daga garin. Lokacin da Kwamanda Yahu ya samu wannan umarni daga Annabi Alyasa alaihi salam, sai kuwa ya nufi fada. Ita kuwa Izabil da ta ji labarin za a yi mata juyin mulki, maimakon ta gudu, sai ta leƙo ta taga tana yi masa kallon raini, tana nuna isa. Ai kuwa sai Kwamanda Yahu ya kalli masu gadinta waɗanda suke tsaye a bayanta a saman bene, sai ya ce musu, "Idan kuna tare da ni, ku jefo ta ƙasa yanzun nan." Ai kuwa nan take suka kamo ta da ƙarfi suka watso da ita daga saman benen ta faɗo ƙasa. Nan take dawakai suka hauta suka tattaka ta har ta mutu. A nan aka bar gawarta ta kwana. Washe gari da aka zo ɗaukar gawarta don a binne ta, sai aka tarar karnuka sun cinye namanta gaba ɗaya. Babu abin da ya rage daga jikinta sai ƙwaƙwalwar kai, tafin ƙafa da kuma tafin hannu. To ta haka ne zaluncinta ya ƙare tare da mutuwar walaƙanci. Wannan shine ƙarshen waɗannan azzaluman sarakuna guda biyu, waɗanda suka addabi Annabi Ilyas alaihi salam, suka dinga ƙoƙarin kashe shi da hallaka shi. Tare da addu'arsa, ƙarshensu ya zo ta hannun Annabi Alyasa alaihi salam, babban almajiri kuma halifan Annabi Ilyas alaihi salam. Yanzu bar mu ɗora a tarihinmu na Annabi Alyasa alaihi salam daga inda muka tsaya. Bayan warkar da Kwamanda Na'aman a cikin kogin Urdun, sai makarantu na almajiran Annabi Alyasa alaihi salam suka ci gaba da bunƙasa. Mutane da yawa masu neman sanin gaskiya da karatun Attaura suka rinka kwarara zuwa wajensa neman ilimi, har sai da ya zama saboda yawan almajiransa waɗanda suke zama ya yi musu ƙanƙantar gaske. Sai wata rana suka zo wajen Annabi Alyasa alaihi salam, almajiran nasa suka ce masa, "Ya annabin Allah, ka ga wurin da muke zaune tare da kai a matsayin almajiranka ya matse mu. Muna roƙonka ka ba mu izini mu tafi bakin kogin Urdun, kowannen mu ya saro itace guda ɗaya domin mu zo mu gina wani sabon babban wuri mai faɗi wanda za mu riƙa zama muna karatunmu da ibadojinmu." Sai kuwa Annabi Alyasa alaihi salam ya amince, kuma shi ma sai ya bi su suka tafi tare da su a wajen domin ya sa musu albarka a cikin aikinsu. An ce lokacin da suka je suna tsaka da aikin sara da daddatsa itatuwa a bakin kogin, sai wani ɗaya daga cikin almajiran yana sarar wata bishiya da ƙarfi. Kwatsam sai ƙarfen gatarinsa ya cire daga jikin ƙotar, sai ya fada a cikin tsakiyar ruwan kogin Urdun mai zurfi. Ai kuwa almajirin nan take ya fasa ihu
ya riƙe kansa cikin tsananin damuwa, ya ruga wajen annabi Isa alaihi salam yana cewa, kai cona ya shugabana, wannan gatarin fa ba nawa ba ne, rance na karɓo shi a wajen wani don in yi aikin nan, gashi kuma yanzu ya faɗa. A ɗabi'ar ɗan adam, mutum zai iya cewa, haba, don ƙarfen gatari ya faɗa ruwa sai a ɗaga hankali? Ai abu ne mai sauƙi, kawai a nemo wani. Amma a wajen mutumin kirki da yake jin tsoron abin da yake hannunsa na amana, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Annabi Isa alaihi salam ya tausaya masa, sai ya tambaye shi ya ce, a ina ya faɗa? Sai almajirin ya nuna masa ainihin inda ƙarfen ya nutse. Sai kuwa annabi Isa alaihi salam bai sa almajiransa su shiga cikin ruwan domin nemo wannan ƙarfen ba, sai ya ɗauki wani ɗan guntun itace wato sanda, ya jefa a daidai inda ƙarfen nan ya faɗa. Ikon Allah, nan take wani abin da ya saba wa dokar kimiyya da ɗabi'a ya faru. Maimakon itacen da ya jefa ya tsaya a saman ruwa, sai iccen ya nutse, shi kuma nauyayyen ƙarfen nan na gatarin nan, wanda ke can ƙarƙashin laka, sai ya lulo zuwa saman ruwa ya taso. Ya fara iyo kamar ganye a saman ruwa. Sai annabi Isa alaihi salam ya ce wa almajirin, miƙa hannunka ka ɗauko ƙarfenka. Sai ya miƙa hannu, ya ɗauko gatarinsa wanda ya ranta daga wani mutum, daga nan ya ci gaba da aiki cike da farin ciki. Wannan ya nuna cewa Ubangiji yana kula da ko da ƙananan matsaloli ne waɗanda suke damun zuciyar bayinsa masu alkhairi. Bayan wannan zaman lafiyar na wani lokaci, sai kuma aka fara samun babban rikici tsakanin ƙasar Sham da kuma ƙasar Isra'ila. Idan ba ku manta ba, Sarki Akab ya kai mamayar yaƙi zuwa ƙasar Sham, amma daga ƙarshe an kashe shi. To yanzu kuma Sarkin Sham ne yake so ya kawo mummunan farmaki zuwa ƙasar Isra'ila. A wannan lokacin, Sarkin Sham ya kasance yana ta ƙulla makirci da tsare-tsare don ya kawo wa Isra'ila harin bazata. Duk lokacin da ya samu labarin sarki zai yi wata tafiya, yakan zauna da manyan kwamandojinsa a asirce, ya ce musu, a wuri kaza da kaza za mu yi kwanton ɓauna mu kama sarkin Isra'ila. Amma duk da dabarar da sarkin Sham ya yi, sai Allah ya sanar da annabi Isa alaihi salam, tun da dama annabi Isa ne alaihi salam ya naɗa shi sarkin, sai ya ce masa, kada ka kuskura ka bi ta hanya kaza, domin sojojin Sham sun yi maka kwanton ɓauna a wurin. Shi kuwa sarkin Isra'ila sai ya tura masu leƙen asiri, kuma zai tarar maganar annabi Isa alaihi salam gaskiya ne. Wannan abin ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan babban al'amarin kuwa ya tsaya wa sarkin Sham a rai. Ran nan dai sai ya tara dukkan kwamandojinsa a fusace ya ce musu, wato a cikinmu akwai munafuki mai kai gulma. Wane ne a cikinku yake leƙen asiri ga sarkin Isra'ila har yake gano dukkan tsare-tsare na? Ɗaya daga cikin kwamandojin nasa ya fito ya ce masa, ya shugabana sarki, babu wani munafuki a cikinmu. Wani annabi ne da ke ƙasar Isra'ila mai suna Alesa, shi ne yake gaya wa sarkinsu duk wata magana da kake faɗa, ko da a cikin ɗakin barcinka ne ka yi ta a sirrance. Jin haka sai sarkin Sham ya fusata, ya ce, ku je ku nemo min duk inda yake, zan kashe shi gaba ɗaya in huta. Bayan kwana biyu, sai aka kawo wa sarkin Sham rahoton cewa annabi Isa alaihi salam yana wani gari da ake kira Dotan, wani ƙaramin gari ne ko mu ce ƙauye. Ai kuwa sarkin Sham bai yi wata ba, ya haɗa wata gagarumar rundunar yaƙi da dawakai, suka tafi da daddare a asirce suka yi wa ƙaramin garin Dotan ƙawanya, domin kar annabi Isa alaihi salam ya tsere. Ba su farmaki garin da daddaren ba, sai da gari ya waye da sanyin safiya. Sai hadimin annabi Isa alaihi salam ya fito waje. Lokacin da ya ɗaga kansa, sai ya ga rundunar sojoji marasa adadi, dawakai da takubba suna sheƙi sun kewaye garin gaba ɗaya. Tsoro ya kama shi, sai ya koma cikin ɗakin masaukinsu a firgice yana karkarwa. Ya ce, ya shugabana, mun shiga uku, rundunar Sham sun kewaye mu, yanzu yaya za mu yi?
amma annabi alaihi salam bai tashi a gigice ba, bai yi fargaba ba, sai kalli hadiminsa cikin kwanciyar hankali ya ce masa, kada ka ji tsoro, waɗanda ke tare da mu a nan sun fi waccan rundunar yawa da ƙarfi. Bawan ya yi mamaki, yana ganin su biyu ne kacal, ta yaya za a ce bayan su akwai wasu waɗanda suka fi waccan rundunar yawa da ƙarfi? Ai kuwa ganin haka sai annabi alaihi salam ya yi addu'a ga Allah ya ce, ya Ubangiji, don Allah ka buɗe idanunsa domin ya gani, ya ga irin abubuwan da suke ɓoye. Nan take Allah ya yaye wa wannan hadimin shingen da ke gaban idansa. Nan take ya ga abin da yake a ɓoye ya gan shi a sarari. Abin da ya gani ya ba shi mamaki matuƙa. Ya kalli manyan duwatsun da suke kewaye da garin Dotan, sai ya ga ashe cike suke da wasu dawakai na wuta da kuma mayaƙa na mala'iku na Allah waɗanda suke tsatsaye da yawansu ya ninka yawan wannan rundunar ta sarkin Sham. Daga nan lokacin da rundunar sojojin Sham suka fara gangarowa domin shigowa garin domin su kama annabi alaihi salam, sai annabi alaihi ya sake yin wata gagarumar addu'a ya ce, ya Allah ka makantar da waɗannan rundunar gaba ɗayanta. Nan take kuwa Allah ya karɓi addu'arsa kuma duka ya makantar da su. Amma malamai sun ce wannan makantarwar ba makantarwa ba ce wadda idanunsu za su daina gani gaba ɗaya. A'a, sun shiga ruɗani ne da mantuwa, suka rasa gane inda suka dosa kuma suka rasa tunawa suka zo nema. Ganin haka nan take sojojin suka fara tunani, shin me ke damunsu, me suka zo yi a nan, wa suka zo nema? Amma dai suna ji a ransu cewa tabbas wani suka zo nema. Nan take kuwa sai annabi alaihi salam ya fito ya zo gare su tare da hadiminsa, sai ya ce musu, kash, kun ɓata hanya fa, wannan ba shine garin da kuke nema ba, kuma wanda kuke nema baya a nan, amma ku biyo ni in kai ku har inda mutumin da kuke nema yake. Cikin makanta da ruɗani sai rundunar Sham gaba ɗaya suka yi layi suka bi bayan annabi alaihi salam. Shi kuwa annabi alaihi sai ya ja su a ƙasa tsawon tafiyar mil 12 kai tsaye har ya shigar da su cikin garin Samariya, wanda shine ainihin babban birnin Isra'ila, inda sarkin Isra'ila yake zaune. Wato dai annabi alaihi salam ya kawo su ne har cikin gari, cikin fadar maƙiyansu. Da ya shigar da su har cikin tsakiyar garin Samariya, sai sojojin Isra'ila suka kewaye su da makamai. Sai annabi alaihi salam ya yi addu'a ya ce, ya Ubangiji, yanzu ka buɗe musu idanuwansu da fahimtarsu. Nan take kuwa Allah ya buɗe musu idanuwansu, suka wangale ido, sai suka ga ashe suna tsakiyar fadar maƙiyansu ne, kuma dukkan rundunar Isra'ila sun yi musu ƙawanya da takubba da masu. Tsoro ya kama sojojin Sham, sun san sun shiga hannu, kisa kawai suke jira. Shi kuwa sarkin Isra'ila ya yi murna da ganin wannan abin mamaki, ya ruga wurin annabi alaihi salam cike da ɗoki, ya ce masa, ya ubana, shin in daddatsa su ko in kashe su duka? Yana tunanin cewa dai damar ɗaukar fansa ta samu. Amma sai annabi alaihi salam, wanda yake ɗauke da ruhin annabta mai cike da rahama da girmama rayuwa, sai ya tsawatar masa da kakkausar murya ya ce, a'a, kada ka kuskura ka kashe su. Shin wanda ka kamo a fagen fama da takobinka kana kashe shi ne? To ba kisan su ne mafita ba, ka sa a kawo musu abinci da ruwa mai yawa, su ci su ƙoshi, sannan ka sake su su koma gida wajen iyalansu da sarkinsu. Sarkin Isra'ila kuwa ya yi biyayya, ya haɗa musu wani gagarumin biki na abinci, aka ciyar da maƙiyan nan, suka ci suka sha, sannan aka ƙyale su suka koma gida lafiya. Wannan aiki na rahama da annabi alaihi salam ya yi ya matuƙar taɓa zuciyar sarkin Sham, domin kuwa bayan wannan al'amari rundunar sojojin Sham ba su sake gigin kawo hari ko noƙe a ƙasar Isra'ila ba tsawon lokaci. Wato dai yaƙi ya ƙare, zaman lafiya ya wanzu ta dalilin ciyarwa maimakon zubar da jini.
haka rayuwar annabi Isa alaihi salam ta ci gaba da kasancewa. Bari dai mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin annabi Isa alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin jin ci gaba kuma ƙarshen wannan tarihi na wannan babban annabi, jagora, halifan annabi Ilyas alaihi salam, annabi Isa alaihi salam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi a cikin wannan tarihi Allah ya yafe mana, amin summa amin.